alhamdulillah. Yanzu ya kamata mu je park ko idan muka je mu duba abin da ya kamata mu duba. Gaskiya ni bazan. Kowa sun yanayin da ake ciki yanzu maganar mai. Saboda yanayin maganar man da ake mashin din nan yana nan a gidan gona da mai gadi ne na ba. Lokacin da na samu na hau mashin, lokacin da na samu na hau mota, komai a wani mashin din nan da kika gani bai samu ba. Ke ba za ki fita ba. Ke ba za ki godiya ba? Kamata yake godiya, ki nuna godiyanki da Allah. Mai gidanki ma yana da mashin da za ka ku je ku biya wani bukata abin da ya kamata. Me gadi? Me gadi? To, amarya ba za ta fita a mashin ba, kira mun uwar gida. Ba ta fita a mashin ba, kira mun uwar gida mu fita tare da ita. Ki koma sai mun dawo. Kira mun uwar gida. Kin ce ba za ki fita ba. Hajiya. Ai dai ka gaya miki. Yawa. Zo ki raka ni da Allah za mu je. Me gida? Ina za ka? To, me ke ba? Ina dama tafiyar ta zo akan gaba. Zan fita in jin siyo ma yara magani. Jikin dan autan ne dai ko kuma ya aka yi ne? Kaga shikenan sai mu tafi. Wallahi zaki dai karba yara magani ko? A to zo ki. Ba wani ba zai yiwu ba kuma ta za a ci wani. Na rantse da sarkin da ibu sannin fashi idan Aisha Allah ya tsine min. Malama kauce mana. Allah ta malama kauce mana. Malama kauce na rantse da Allah. Wallahi ne gida zamu da kuna rantse maka da Allah. Ko wallahi ka dale ni da ita. A'a. Saboda ta gurbi da kai fa. Ku bani girma. Kamata ina magana. Malama kauce ki ba guri je ka dau ƴaƴana. Ya kamata kika zo. Ran kai da gari. Kika zo. Me gadi? Haka kawai. Yanzu ka san me ya kamata? Kuma da su gida. To, Hajiya, ku yi haƙuri tun da dai mai gida ya auga ya ce ku yi haƙuri dan Allah ku koma gida za ku sasanta kanun. Ni kaɗai zan fita. Dan Allah ku yi haƙuri dan Allah ku yi haƙuri ku koma gida. Wace ki taɓa shi? Kina da izin da ake taɓa shi? A wani dalili ba zan taɓa shi ba. Gidana ne kuma a gidan kuma yau ina da ikon da zan sa a fita a gidan nan yau. Ko ka mutane. Ka ci abinci? Ba cikin hayaci na nake ba nan. Amma kin san dai ba na son ɓacin ranki ne shine yasa ko zaki da ke shi ko za ki gane kuskuren me gadi rike. Je ka sha madara sannu. Je ka sha madara sannu. Za ki ƙara. Daga yau kaka kuma shiga hurumi na a gidan nan na gaya ba hurumin ki aiki na sashi a cikin salari ya ka cinka iya bakin kofa kaka kuma shiga hurumi na da mijina. Na gode mai gida. Ba ku. A bare ni kuma a ƙara min a bani 1000. Allah Hajiya da zaki kwana kina mari na da na hajin daɗi ya? Ba damuwa. Ko dai ga bunti an ka halbe dan ma more mai. So yake shi a gaba da kuɗin da aka bashi. Sai ki daina irin wannan ko koma babu magana babu magana. Sai dai a koma har ni gaba ɗaya za ku kwana da yunwa za ku kwana da yunwa idan ba zan fita ba ta ya za a ci ya za a fita zamani na yanzu akwai na